farko dai ta hada Zakir Zakari na Tawa da shi da Lago Alain na kasar Cote d'Ivoire, inda Zakir Zakari ya kada Lago Alain dan kasar Cote d'Ivoire kamar yadda kuke ganin shi kamar haka. Kokowa ta bi ta hada Sale Dauda na Tilaberi da shi da Lawali dan Tambaye na jihar Tawa, inda nan kokowa ta jima ana yin ta amma kuma Lawali dan Tambaye ya ci nasara kada Sale Dauda na Tilaberi kamar yadda za ku ganin ta. Kokowa ta uku ta hada Mudi Usman na Doso shi da Abdulsalami Sumaila na Tawa, inda Mudi Usman na Doso ya sami kada Abdulsalami Sumaila na Tawa kamar yadda za ku ganta. Kokowa ta hudu ta hada Musa Usaini dan kokowar jihar Difa da shi da Aminu Ibrahim dan kokowar jihar Tawa, inda Aminu Ibrahim ya sami kada Musa Husaini na Difa. Kokowa ta biyar wadda ta hada Tahiru Ba Ilele jihar Tawa da shi da Ibrahim Shoko a Gades, inda Tahiru Ba Ilele ya sami cin nasarar kada Ibrahim Shoko. Kokowa ta ce ta hada Tsahir Kalgo Tawa da shi da Rabi Umaru na Zandar, inda Tsahir Kalgo na Tawa ya kada Rabi Umaru Zandar. Kokowa ta bakwai ta hada Asuman Bisu Tawa shi da Aliyaro Niyame, inda Asuman Bisu Tawa ya sami cin nasara kada Aliyaro Niyame. Kokowar mata karshe ita ce wadda ta hada Aibo Hassan Maradi da shi da Abdu Yakuba da ake kira kashin dusa na Tawa, inda Aibo Hassan na Maradi bai bata lokaci ba cikin abin wato segundo 6 zuwa 7 ya kada Abdu Yakuba da ake kira kashin dusa na Tawa. A cikin mutum 16 da aka yi wannan kokowa ta ranar yau, mutum 8 suka saura: Zakiru Zakari Tawa, Lawali dan Tambai Tawa, Mudi Umaru Doso, Aminu Ibrahim Tawa, Tsahiru Ba Ilele Tawa, Tsahiru Kalgo Tawa, Asuman Bisu Tawa da Aibo Hassan Maradi. Daidai kuma su da gyara mutane daidai, sada barka kyauta Habibu Masu shawar kokowar gargajiya wasan da cewar ta gobe za ta hita yau, gobe ne za a yi zabuwa ta mutum 8 waɗanda suka saura, za a yi wasa ta karli final a wajen kub na biyu wanda aka ɗora ma suna kub na mai martaba sarkin matasa arewa. Ga gobe ne idan Allah ya kai mu za mu kama ku bayanin wannan wasa. Da haka masu shawar kokowar gargajiya ku zo da kanku ku duba ma idan ku ya himu mu ba ku labari, kamar yadda dama an ka saba faɗa muku kokowa dai za a soma ta da wuri kuma ba a sake kuɗin tike ba, kuɗin tike jika biyu ne kamar yadda aka saba. Wasa ta wuce sai karba ka faɗa min yahi. Labarin da ya zo muku daga dan uku Sabi Kadafi dan Galmawa wanda ke jagorantar shahi na Sahel Media Plus tare da abokan aiki na kamar haka: Isaka Leruwa da Communication, Alhaji Hami Mamma gidan Illo. Shekarau na gode ana sa a gama laulami.